Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkan ku dai, fatan kuna lafiya, sannu mu da arzikin sake saduwa a cikin wannan lokaci. Yan uwa, yau na zo mana da wani update ne akan abin da ya shafi airdrop na Cycle. So da dama wasu ba su san yadda za su yi upgrade card ɗinsu ba, suna tambaya dai akan ya ake. To shi yasa na ce bari in samu lokaci in yi bidiyo na musamman domin in nuna muku yadda za ku yi upgrade na card ɗinku a cikin airdrop na Cycle. Idan uwa, kafin mu je ga cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka yi subscribe, sannan kuma ka yi like. Idan kuma daman ka yi subscribe, to ka yi share domin yan uwa su amfana. Sannan kuma ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ganin da za ka upgrade na card ɗinka a airdrop na Cycle. Da fari dai za mu je cikin airdrop ɗin wannan project ɗinmu na Cycle kenan. Yawa, sai mu nemo shi. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe kamar haka. To an waka lura da kyau, ka sa lura da kyau. Idan ka lura ga guri nan da aka sa balance a sama, an sa shi a 3,348, kasa kuma an sa 35,457. to abinda za ka yi shine wannan layin da kuke gani, shi za ka jawo haka. Bayan ka jawo shi haka, ya zo karshe kenan, ya ji 100%. ga guri nan da aka rubuta amount, za ka taba shi, sai ka saka adadin abin da yake kan balance ɗinka kenan. Misali, idan guda 5,000 ne za ka upgrade, misali kun gani 5,000 kenan ya haura a nan. Ga guri nan da aka rubuta upgrade, sai ka taba shi, kun ga yana under process. Yawa, kamar yadda kake gani, sun baka guri biyu, claim guda biyu. Wannan claim na farko na sama, wanda in kai claim za ka samu guda 10,000, za a yi amfani da telegram star ɗin naka kenan. Za su ɗauki telegram star guda 200, za su ninka ma coins. Shi kuma wannan na ƙasan, iya abun da kake da shi ɗin, wanda ka upgrade ɗin, shi ne za ka samu. To abun da za mu yanzu, mu bara mu ɗauki na sama ba, za mu ɗauki na ƙasa ne, mu yi amfani da iya coins ɗinmu, sai mu taɓa shi kamar haka. Kamar da kuke gani a nan, gashi ya nuna successful, ya upgrade. Mun yi upgrade kenan yanzu. Abin da za mu yi, sai mu dawo home. Mun dawo home, abin da za mu yanzu, kun ga wannan shine balance ɗinmu wanda yake ciki, wanda muka upgrade kenan na Cycle. Muna da 18,348. wannan shine. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka upgrade card ɗinka na cikin Cycle kenan. Idan an fahimta da kyau, yanzu kuna ga anan gurin, na yi upgrade sau 3 kenan. Na taɓa shi, ya sassa, kun ga sau 3. to haka za ka bi ɗan uwa in kana son ka yi upgrade na card a cikin Cycle kenan. Na gode sosai. Wanda ya manta bai subscribe ba, so ya subscribe, sannan kuma ya like, sannan ya share. Na gode sosai.